tsari gar aro suke bina wacce na gada masu na ciro su ka zama yana in girgiro abin da yake kai na in zakuro ko da yabe na in takuro sannan kallo sun shiga riga ta su zarzaro sai suka ce hanya ta na baro ko na duro ko kuma in gangaro na rike Allah wa abin dogaro suna kallo yadda yare shuka ta kai zo wai tafiya ta zafe tasgaro ko na zire gaskar dunguro sai suka tsammanin zan dunguro cikin shauki ni wani sautin mazar gambaro na yi ɗan nuna sun bambaro ba wani sabon layin rabaro yau da kashin gina zan tokaro cikin layin kasu gigan nuna ko sun waro wani mugun bilin na waro babu tanan sun buta sun karo na tuna mai waka ta a sayyaro yana ba za a fi mu kuɗi ba kuma a fi mu jin daɗi ba ba za a fi mu dala ba kuma a fi mu nerori ba ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba ba za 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 a fi mu ba ba za a fi mu ba kai ba za ka fi ni ba komai kudinka ba za ka kai ni ba ni na yi gaba shi yasa ake kira